Shin kana son ka kulle wayar abokinka ka sata a security ta cikin wayarka? Ko kuwa wani ne ya anshi wayarka yake maka 'yan dube-dube a yayin da wayar bata a tare da kai kake so ka kulle wayar taka ka sata a security? Idan ka so ka ba abokinka mamaki, kai tsaye za ka yi amfani da wayarka ka tura mawa shi sako cewa ta kulla kanta kuma wayar ta kulla kanta. Sannan kuma idan ka so ka tura mata sako ta buɗe kanta sannan kuma ta buɗe kanta, kuma security kai kaɗai ne ka san shi. Idan kuwa wani ne ya anshi wayarka kake ganin wayar taka bata a tare da kai sannan yana maka 'yan bincike to kai tsaye duk wayar da ke a kusa za ka iya ka yi amfani da wannan wayar ka tura mu wayar ka sako cewa ta kulla kanta. Idan ta kulla kanta za ta sa security da kai kaɗai ka san shi, kuma sannan idan ka so ka tura mata sako ta buɗe kanta. Ko wasu abubuwa makamantan haka, to a yayin da ka so kawai duk wayar da ke a kusa da kai zaka iya kai amfani da ita ka tura mu wayar ka sako cewa ta kulla kanta. Kai tsaye za ta kulla kanta ta sa security da kai kadai ne ka san shi. Idan ka so kai tsaye zaka iya tura mu wayar sako ta bude kanta, idan kuma ka so sai ka zo ka anshi wayar ka sannan ka cire security da kanka. Ok, kawai dai domin ganin yadda ake yi sai ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin mu fara bidiyon dan uwa, muna ƙara tunatar da kai idan baka mana subscribe a wannan channel din, to ka daure ka danna mana wannan kalmar ta subscribe, sai kuma ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ok, abu na farko da ake da bukata shine ya zama cewa wayar da kake so ka rika kullewa din tana a tare da kai. Ya danganta, idan wayar abokinka ce to zaka dan anshi wayar na wani lokaci, idan kuma wayar ka ce already wayar tana a tare da kai kenan. Bayan ka samu wayar a tare da kai, akwai application din da zaka buƙaci ajiyewa a cikin wayar. To ba aji application din ne mai wahalar ba, akwai sete-seten da zaka ma application din a cikin stand din wayarka, wanda ya zama wajibi cewa sai ka yi waɗannan sete-sete in dai har kana so application din yake yin aiki yadda ya kamata. Idan har baka je cikin stand din wayarka kai waɗannan sete-seten ba, to a magana ta gaskiya application din zai iya baka kunya, domin application din zai iya tsayawa. Wato ma'ana application din ya tsaya kenan ya daina aiki, dole sai ka sake saita shi. Amma insha Allah in dai har ka nutsu ka mai wa'annan 'yan sete-seten da za a yi yanzu, to kai tsaye kawai baka da matsala. A koda yaushe application din yana aiki. A duk lokacin da ka tura mai sako ya kulla waya, kai tsaye zai anshi wannan sakon, zai kulla wayar da ka tura sakon. Ok, hakan na nufin bidiyon yana da buƙatar natsuwa, don haka na shawarce ka da ka tsaya ka kalli wannan bidiyon step by step tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi, domin ka ga abubuwan da zaka saita kar ka je application din ya baka matsala. Amma da yanzu da farko za mu fara da bayanin yadda zaka fara aji application din a cikin wayarka. Application din shine wannan application din da kuke gani a fuskar screen, ga sunan application din nan AL-RAHUZ. Idan kana da buƙatar application din sai ka shiga cikin Play Store naka ko kuma na wayar abokin naka, ko kuma ka tura mai shi ta Zenda. Anyhow dai abin da ake da buƙata kawai shine ka install din application din a cikin wayar da kake so kake tura ma sakon kana kulle ta. Idan ka shiga cikin Play Store naka, kamar yadda kuke gani yanzu, application din guda biyu ne, dukkan su ana da buƙatar ka install din su ka aje su a cikin wayar. Kamar da kuke gani yanzu zaka rubuta PUB, sai kai wannan alaman colon din kamar da kuke gani yanzu, sai ka rubuta SP soft. Gaba ɗaya ba a da buƙatar ka sa space a cikin rubutun naka, kamar da kuke gani yanzu. Idan ka rubuta kamar yadda ya nuno yanzu exactly kamar da kuke gani yanzu, gashi nan PUB SP soft, gaba ɗaya babu alaman space, sai ka danna alaman searching kamar da kuke gani yanzu. Da yayi searching kamar da kuke gani yanzu zai nuno maka applications ga sanan kamar da kuke gani yanzu. So ga application nan na farko da na biyu, da application mai suna helper an yi bracket an sa AL-RAHUZ, sai kuma application na ƙasa inda aka sa AL-RAHUZ din. So waɗannan application din guda biyu su ne waɗanda ake da buƙatar ka yi installing din su ka aje su a cikin wayar da kake son kake tura ma sakon. Shi wannan application din ma na helper AL-RAHUZ din nan zaka ga idan ka installing din shi babu wajen da zama ka je ka buɗe application din. So anyhow dai guda biyun nan su ake da buƙatar ka aje a cikin wayar. Ko da kan kai installing din su gaba ɗaya zaka iya ganin guda ɗaya zaka gani. So anyhow in dai har kai installing din ɗayan babu matsala, kawai abin da ake da buƙata shine ya zama cewa ka aje su. Idan ka aje application din kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka fito ka je ka shiga cikin setting na wayarka, ko kuma wayar da ka aje application din domin kake tura mata sako tana sakanta a security kamar yadda kuke gani yanzu. Za ka shiga setting. Idan ka shiga setting sai ka nemo inda ake sa security kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan security allocation. Anyhow sai ka nemo inda ake sa security na wayarka. Idan ka nemo wajen sai ka janyo kamar yadda kuke gani yanzu har zuwa inda aka rubuta device admin apps. Kamar da kuke gani yanzu ga rubutu na an rubuta device admin apps.
sai ka danna alamar rubutun kamar da kuke gani yanzu. Idan ka danna zai nuno maka applications kamar yadda kuke gani yanzu, to sai ka nemo wannan application din mai suna AL-RAHUZ. Kamar yadda kuke gani yanzu ga application din nan a nan wajen, idan ka duba daga gefen shi za ka ga alaman switch yana a kashe, sai ka bude shi. Idan ka bude shi yana kawo ka nan wajen sai ka zaɓi layi na farko kenan kamar yadda kuke gani yanzu, za ka ga da ya dawo alaman tik din da ke a wajen ya bude kamar yadda kuke gani yanzu. Daga nan kuma sai ka ƙara fitowa a nan cikin stand din, sai ka nemo daga ƙarshe inda aka rubuta absolute users access kamar yadda kuke gani yanzu, ga wani layi nan na ƙarshen ƙasa, nan ma sai ka shige shi. Idan ka shiga nan ma sai ka ƙara nemo application din kamar yadda kuke gani yanzu, ka ba shi permission din da ke a wajen. Kamar da kuke gani yanzu za ku ga application nan da yawa, to ga application din AL-RAHUZ din nan wanda na dauko a Play Store, sai ka nemo shi, nan ma sai ka ƙara buɗe wannan alaman tick din da ke a gefen shi kamar da kuke gani yanzu. Idan ka buɗe waɗannan abubuwan guda biyu, to ka ba application din damar device admin kenan, ta yadda ko da mai wayar ya fahimci cewa da wannan application din ne ake kulle wayar shi, idan ya so ya goge application din ba zai iya goge shi a cikin wayar shi ba. In dai har ka yi wannan abin, so insha Allah idan ya zo gogewa dole sai ya zo ya cire waɗannan abubuwan sannan zai iya goge application din. Daga nan kuma sai ka fito ka nemo accessibility a cikin stand ɗinka kamar yadda kuke gani yanzu, za ka nemo inda aka sa accessibility ka fito gaba ɗaya daga wajen stand ɗin security ɗin, sai ka janyo ƙasa kamar yadda kuke gani yanzu, ga stand na inda aka sa accessibility kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka danna shi. Nan ma idan ka danna shi za ka ga list ɗin waɗansu daga cikin application ɗin wayarka, to sai ka zaɓi wannan application ɗin AL-RAHUZ, a wajen ma sai ka ƙara buɗe shi ka bashi permission ɗin accessibility kamar yadda kuke gani yanzu. Bayan ka bashi wannan permission ɗin sai ka ƙara fitowa kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka je ka nemo kuma list ɗin application ɗin da ke akan wayarka, gashi na inda aka sa app and notification. Idan ka shiga wajen to ba application ɗin ake da bukata ba, sai ka janyo daga ƙasa, za ka ga rubutu nan daga ƙarshe inda aka rubuta special app access kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai nuno maka rubututtuka kamar yadda kuke gani yanzu, to waɗannan rubututtukan kasancewar suna da yawa gaba ɗaya ba za mu bi su one by one ba, amma idan ya nuno maka waɗannan rubututtukan za ka bi su one by one. Kowane layi za ka shige shi ka nemo wannan application ɗin ka bashi permission ɗin da ke a cikin wannan layin. Kamar da kuke gani yanzu gashi nan battery optimization ya bude, to sai ka danna wannan alaman dan arrow din da ke a nan gefe. In ka danna shi sai ka zabi all apps kamar yadda kuke gani yanzu, daga nan zai nuno applications din gaba daya, sai ka nemo shi wannan application din na AL-RAHUZ kamar yadda kuke gani yanzu. Ga application din nan, idan ka nemo shi sai ka zabi don optimize, hakan zai sa kilina ba za ta ke kashe batirin ba ya daina ronin a background, sai ka danna alamar don. Sai kuma ka sake fitowa ka ƙara shiga layin display over apps kamar yadda kuke gani yanzu, nan ma ka ƙara ba mu application ɗin permission. A takaice dai kawai kowane layi zaka fito zaka shiga cikin wannan layin ka ba mu application ɗin permission kamar yadda kuke gani yanzu. Okay, kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan duk wani permission da application din ya nema daga cikin waɗannan stand din, in dai har akwai shi to na shiga na ba mu application din wannan permission din na bude shi. Idan har kai wa'annan yan seta-setan, hakan zai sa na farko dai mai wayar ba zai iya goge application din kai tsaye daga cikin wayar shi ba. Sannan kuma ko da irin boosting din waya da ake yi ko power saving da ake sa waya ko a kashe ta a kunna kai tsaye, in dai har ka bashi waɗannan permission din, to ko da kashe wayar aka kunna, da zarar an kunna ta application din zai fara aiki. Application din ba su bashi option din da zaka boye application din daga cikin launcher ba, so amma insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu yi muku bayanin yadda ma zaka boye application din gaba daya daga cikin launcher, ta yadda gaba daya kawai ko da mai wayar ya anshi wayar tashi ba ma zai ga application din ba ma, bare har ya gane cewa da wannan application din ne ake kulle wayar shi, bare ma har ya try din goge application din. Gaba daya kawai zaka batar da application din ko ka canza mai kamanni. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu muku bayanin yadda za ku yi wannan aikin. Sai ku biyo mu a cikin bidiyon domin kallon bidiyon yana da matukar amfani sosai. Kasancewar zamu ke kawo muku tricks na bidiyoyi waɗanda suka shafi leƙen asiri a cikin waya, kamar misali mutum ya tura hotuna ko wa'insu abubuwa daga cikin wayarka ko daga cikin wayar wani, sai ayi da shi ya goge ya ƙi gogewa. So kaga zaka iya kai amfani da wayarka
ka goge wa'annan hotunan da ya tura ko bidiyoyi ko wani abu. In ma ka so ka ma wayar tashi resto ko formatin ko ma me ka so ka yi, ko kuma misali yanzu kana so ka ɗauki abu a wayar mutum kai ya tura maka yaƙi, to kai amfani da wayar ka kai tsaye ba tare da ka ɗauki wayar shi ba. Amma me idan muka kawo irin wa'annan trick din za mu iya cewa ka yi installing din application kaza ka aje shi a cikin wayar, ko kuma wani abu wanda ya shafi leƙen asiri dai za a iya cewa ka aje application kaza. So kaga kuma a yayin da mai wayar ya ga cewa wannan application din bai yadda da shi ba, zai iya ya goge shi ko kuma dai ya dan bashi matsala. To amma idan har ka ɓoye application ɗin gaba ɗaya, kaga ba ma zai ga application ɗin ba ma bare ya san cewa wannan application ɗin ga amfanin shi ko rashin amfanin shi. Shi yasa dai na ce kallon bidiyon yana da matukar amfani, don haka sai ku biyo mu a cikin bidiyon. Bayan ka yi hakan gaba ɗaya kamar da kuke gani yanzu, sai ka zo ka shiga cikin application ɗin kuma domin ka saita shi application ɗin kan shi. Kamar da kuke gani yanzu zai nuno fuska kamar haka, to daga nan za ka zaɓi pin wanda kake so. Ba ainihin security kan wayar ka zaka sa a nan wajen ba, zaka zaɓi security ne wanda kai kadai ka san shi, domin idan ka kulla waya ya zama cewa kai kadai ne zaka iya buɗe ta. Yanzu misali ni tunda ina kwatantawa ne, zan sa 11 kamar da kuke gani yanzu har guda 6. Ga 11 nan na sa guda 6, sai ka danna alaman gut din nan nan gefe, sai ka danna shi, sai ka ƙara maimaita security da ka sa kamar da kuke gani yanzu. Gashi nan na sa guda 6, sai in ƙara danna alaman. Okay, guda 5 na sa. Kamar yadda kuke gani yanzu idan wayar kana da fingerprint zai nuno maka nan wajen, so abin da ya kamata shine sai ka zaɓi no, ta yadda kai tsaye ba za a iya fidda security wannan application din da yatsa ba, to ka ɗauki no. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan application din ya zo ya wuce ya kawo cikin application din, zaka iya ganin ya nuno maka upload ka kulla application ka kulla waye, so wannan ba shine abin damuwar ba. Abin da zaka yi shine sai ka duba daga nan sama, zaka ga wani alaman kwado nan kamar yadda kuke gani yanzu yana a buɗe, sai ka danna shi. Idan ka danna shi kenan service din application din ya fara tafiya. Daga nan kuma sai ka duba daga cikin waɗannan tab din ga guri na inda aka rubuta settings kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka danna shi. Daga nan sai ka shiga setting inda aka rubuta setting, gashi nan a layi na 2, sai ka shiga wajen. Idan ka shiga wajen kamar yadda kuke gani yanzu ga rubutu na inda aka sa notification ba icon, za ka gan shi yana a kunne, sai ka kashe shi. Okay? Daga nan kuma bayan ka kulle notification sai ka fito kamar yadda kuke gani yanzu, ka dawo ainihin setting na application din, sai ka shiga wannan line inda aka rubuta observer kamar yadda kuke gani yanzu, shi ma sai ka bude shi, ga alamun switch nan daga gefe. Idan ka bude shi zai ke aje maka hoton duk wani wanda ya kwatanta bude wayar a lokacin da wayar take a cikin ki. Kaga kenan idan kana so ga hotunan su kana dawowa cikin application din ka shigo nan wajen, zai nuno maka gaba ɗaya hotunan. Gashi na yanzu ya rubuta babu wani lock a wajen. Nan ma bayan ka saita shi sai ka ƙara fitowa kamar da kuke gani yanzu, sai kuma ka shiga wannan setting inda aka rubuta remote control, wanda a nan ne ma inda ainihin zaka saita yadda bayanan suke. Idan ka shiga inda aka sa remote control kamar yadda kuke gani yanzu, farko zaka fara ganin shi a kulle, sai ka bude shi kamar yadda kuke gani yanzu. Idan ka bude shi sai ka danna wannan alaman dan setting din da ke a gefen rubutun kamar yadda kuke gani yanzu. Idan ka danna shi zai nuno maka layuka kamar yadda kuke gani yanzu, da keyword da kuma lock command da kuma unlock keyword kamar yadda kuke gani yanzu. Ga sunan layuka ne guda 3. Idan ka tashi zaka fara danna layi na farko, a nan ne zaka rubuta abin da kake son, da zarar ka tura message da shi ta cikin wayar ka, kai tsaye wannan wayar ta kulle. Yadda abin yake shine zaka rubuta wata kalma ta sirri wadda kai kadai ka santa, wadda da zarar ka tura message, ka tura wannan kalmar a cikin wayar, kai tsaye message din yana shigowa, kawai wayar za ta kulla kanta. Ya danganta, zaka iya turo message din ta text message ko ta WhatsApp ko kuma ta Facebook Messenger, gaba ɗaya kawai zaka iya ka tura ta cikin su. So amma dai babban abin da ya fi kamata shine ka tura ta message, saboda idan ka turo ta WhatsApp ko ta Messenger, kaga dole sai an buɗe data kenan sannan message din zai shigo cikin wayar. Kaga ko idan har ta message ne kai tsaye da ka tura da ya shiga, kuma dama abin da ake so kawai shine message din sakon da ka turo ma wayar ya shigo cikin wayar. Ma damar wannan sakon ya shigo kawai shikenan. Kamar da kuke gani yanzu, misali zan rubuta lock, kai kuma sai ka zaɓi abin da zaka rubuta. Ni yanzu misali na rubuta ta kulla kanta kenan, so kai ma zaka zaɓi wani abu wanda ka san da cewa kai kadai ne ka san shi, ta yadda da ka turo shi yana shigowa cikin wayar kawai, ko ta message ko ta WhatsApp, wayar za ta kulla kanta. Bayan ka rubuta shi sai ka danna alamar OK, sai kuma ka danna layi na ƙasa inda aka sa remote lock din nan kamar da kuke gani yanzu, sai ka zaɓi lock all application kamar da kuke gani yanzu. Gashi nan daga ƙasa, idan ka ɗauke shi shikenan zai fito da kai. Bayan nan kuma sai ka shiga inda aka rubuta unlock keyword, nan kuma sai ka zaɓi abin da kake son idan ka tura shi
gaba daya sai wayar ta cire kanta daga security ko da kan wayar ba ta kusa da kai. Misali yanzu sai in rubuta unlock kamar yadda kuke gani yanzu, to shi ma sai in danna alaman OK, wanda hakan na nufin da zarar na tura unlock ko ta message ko ta WhatsApp, message din yana shigowa cikin wayar. Idan da na kulle ta ne to za ta fita daga cikin ainihin key din da take. Bayan kuma ka gama waɗannan saitan kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka ƙara fitowa ka dawo cikin setting na application din. Idan ka dawo cikin application din kamar yadda kuke gani yanzu, sai kuma ka duba layi na ƙarshe inda aka sa home screen lock kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan daga ƙarshe nan ma sai ka shige shi. Idan ka shige shi ma zaka iya ganin yana a kashe ne, to sai ka danna alamar switch din da ke a gefen shi ka bude shi kamar yadda kuke gani yanzu. Bayan ka bude shi zai nuno maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani yanzu, inda zai nuno cewa ka sa email ɗinka so da ko da ka manta password ɗin za a iya tura ma ta cikin email ɗinka kamar yadda kuke gani yanzu. Sai ka rubuta sunan email ɗin. Yanzu misali ga wani email nan nasa kamar yadda kuke gani yanzu, idan ka sa sunan email ɗin sai ka danna alaman OK. Idan ka danna shi sai ka ƙara danna dai wannan alaman switch din. Idan ka danna shi kuma zai nuno maka wannan gurin, sai ka danna alaman OK. Kana dannawa zai kawo ka nan wajen kamar yadda kuke gani yanzu, to sai ka nemo inda aka rubuta home app kamar yadda kuke gani yanzu a nan jerin. Misali za ku ga gashi nan ga browser ga gallery ga inda aka sa home app nan wajen a tsakiya, sai ka danna shi. Idan ka danna shi so ga sunan app lock nan kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan a tsakiya, sai ka zabe shi. Idan ka zabe shi kuma app lock din zai nuno maka ka zabi ainihin launcher da kake amfani da ita, to sai ka sa ainihin launcher ka ta kan waya wadda kake amfani da ita, misali ga ta nan wajen. Okay, bayan ka yi waɗannan 'yan saitan kamar yadda kuka gani yanzu, to shikenan kawai application ɗin ya fara aiki. Kawai kai ma abin da ya rage shine ka fara aiki. Daga nan ya danganta wayar kace ko wayar abokinka. Idan wayar kace kake son ka kulle wayar bata a tare da kai, to kawai sai ka samu waya mafi kusa wadda ke a kusa da kai, ko da kamar wayar keypad ce. Idan kuma wayar abokinka ce kake son ka kulle, so kaga zaka iya kai amfani da wayar ka kenan. Abin da ake da bukata kawai shine ka shiga cikin message kamar yadda kuke gani yanzu. Yanzu misali zan tura message a cikin wannan wayar wadda na yi wa'annan saitan kamar yadda kuke gani yanzu. Misali yanzu bari in nemo number da take a cikin wayar kamar yadda kuke gani yanzu, sai in rubuta message zuwa number. Misali kamar yadda kuke gani yanzu ga number nan na sa mata suna my number. Okay, to da zarar ka shigo cikin number kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka tura mata ainihin wannan kalmar wadda ka zaba, domin da zarar message din ya shiga cikin wayar ta kulla kanta. Misali kamar yadda kuka sani na zabe lock ne, na rubuta lock, to kawai sai ka rubuta lock kamar yadda kuke gani yanzu. Duk wayar da ke akwai kawai abin da ake da bukata shine message din ya shiga cikin waccan wayar. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na rubuta lock na tura, sai in jira zuwan message din kamar yadda kuke gani yanzu. Ga message din nan na tura. Okay, kamar yadda kuke gani a cikin wannan wayar, ita kuma sai dai in jira shigowar message din. Kawai ya danganta, watakila ma shi ainihin wanda ka ba wayar ko kuma mai wayar yana cikin amfani da wayar shine kawai sai message din ya shigo mai. Kamar yadda kuke gani yanzu, bari in dan jira message din ya shigo. Okay, yanzu misali yana dan amfani da wayar shi kamar haka, sai message din ya shigo. Bari dai magani ya shigo. Okay, kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan message ya shigo, an rubuta lock. So shi kai tsaye wanda yake amfani da wayar zai ga cewa message ya shigo ne, kawai zai ma iya escaping ko kuma ya danna alamar message din. So abin da bai sani ba shine duk inda ya shiga kawai da zarar ya fito wannan wayar za ta shiga security. Kamar yadda kuke gani gashi na yanzu wayar ta shiga security kamar yadda kuke gani yanzu. Ko da zan yi back ko in danna home ko ma ina ne zan danna gaba daya, kawai duk inda ya shiga yana fitowa kawai zai ga wayar ta shiga security. Kuma me dole sai an sa wa'annan nambobin wa'inda aka yi rijista da su, wa'annan 111 din da na sa guda 6 kamar yadda kuka sani, ko kuma nambobin da ka zaba, sannan wayar za ta bude. A duk inda yake kawai ko da wayar ba ta tare da kai, ma damar wannan message din ya shigo cikin wayar, to kawai za ta shiga cikin wannan security, ko ba zai taɓa fita ba har sai an sa wa'annan nambobin. Kaga kenan duk wa'insu nambobi da zai iya sawa gaba ɗaya kawai wayar ba za ta taɓa fita daga wannan security ba. Amma da ka sa wa'annan ainihin nambobin nan da ka zaba, kamar yadda kuke gani yanzu zan sa 111 guda 6, ko ka zaɓe su ko kuma ka ƙara turo message ka rubuta unlock, duk wanda kai kawai shikenan. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ina sa nambobin, shikenan kawai ta fita daga cikin security. Kaga da haka kenan zaka iya kake kulle wayar abokinka ko wayar ka kai tsaye, ko da baka tare da ita ba tare da wata matsala ba. Okay, mun gode da kasancewa da kuka yi da Arewa Daily Tricks.